yadda za a yi irin wannan aikin editing. Kamar yadda kuke gani ga application ɗinmu na InShot. Za ka taɓa shi, sai ka taɓa bidiyo, zai kawo ka nan sai ka taɓa new. So a nan ne inda za mu je mu ɗauko ayyukanmu wanda already ayyukan mun yi su daban daban. Sai ka fara yin ɗauka ta farko sannan kuma sai ka zo ka yi ɗauka ta biyu. Wannan ita ce ɗauka ta farko. Na zo gaban kyamara, na tsaya ina ɗan yin wani abu haka dai wanda zai ɗan nuna wani acting. So ga na biyun shi ma na taho kuma daga can baya. To wannan shine aikin kuna gani. Na zo kawai na tsaya gaban kyamara ina ɗan yin wani acting, ina ɗan yin bayani sai kuma in ɗan yi haka kamar ina magana da wani daban. Kunga kuma wajen babu kowa. To kun gani wajen babu kowa haka can baya na. To sai na fita nayi saving ɗin bidiyon sai na dawo shi kuma wannan daga can nesa in na ajiye kyamarar misali sai in taho daga can nesa. Kun gani na taho ina ɗan yin wani jawabi sai in zo center nan ma sai in tsaya. To ku tsaya ku ga abin da zai faru. Shi wannan bidiyon na biyun shi zan taɓa sai in taɓa switch. To sai in danne shi, in sa hannu in danne shi sai in jawo shi baya. Idan na jawo shi baya to yauwa kun ga haka. In taɓa shi again. Cut out zan taɓa cut out again. Kun ga na yi removing background kenan. Sai nan sai ka jira yayi 100 sai ka taɓa wajen wannan good ɗin. Idan can ya cika 100. Ya complete yayi. Ka taɓa wajen wancan good ɗin. To abin da za ka yi shine sai ka sa hannunka nan ka taɓa kan na farkon ka gani sai ka sa hannunka sai ka ɗan yi baya da shi ka saita shi. Hannunka za ka sa ka saita shi center yadda ya kamata. Bara mu kunna mu gani. To duk da haka dai kamar bai yi yadda muke so ba. Control ɗin da hannunka za ka yi. Yauwa mu ƙara saita shi sosai yadda idan ya taho zai tsaya kusan a bayansa haka. Bara mu gani. Wannan kuma kusan yayi. Yauwa sai ka sa hannunka sai ka ɗan matso da shi gaba ka buɗe shi ka saita shi. Yauwa ina ga haka kamar yayi. Ba wani abun wahala bane in ka kalla ka ƙara kalla za ka iya. Haka yayi. To me zamuyi next? To ya fita amma kada ka bada gaɓar yadda za a gane cewa wani ka ɗora. Kamar yadda kuke gani wannan lokacin shi yafi wannan tsayi sai ka taɓa wajen wannan good ɗin. Ka taɓa wajen arrow ɗin nan.